wannan sirri ne na tsarin jiki da kuma ibdal sihir, wanda insha Allah ko da mutum yana kwance baya iya motsawa ma saboda sharri na sihiri da aka mai kusan mu, to insha Allah akai wannan sirri ko da baya iya tafiya insha Allah ana yi, mutum zai tashi zai tafiya ya ci gaba da harkokin shi albarkacin wannan aya. Sirri na wannan aya da za mu bayar a yau albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk ko da mutum yana jin dugu-dugu ne bai gane kanshi ba insha Allah yayi wannan sirri za a samu dacewa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى القمم بوجهه الكريم وعلى آله وصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake haduwa a wannan channel namu mai albarka. A kullun kamar yadda muka saba na bada hakuri dangane ga muna daukar tsawon lokaci bamu kawo sirka a wannan farfajiya tamu mai albarka ba na wannan channel na Aja'ibul Asrar. To yau ma muna ƙara bada hakuri, ai mana hakuri mun kanmu ba haka muke so ba, amma Allah ya sa dai mu dace. Yau sirrin da muka zo muku da shi sirri ne na tsarin jiki da kuma ibdal sihir, wanda a har kullun muna yawan karfafawa ga ƴan uwa akan neman tsarin jiki da kuma neman dafa'i, dan dafa'i shine komai, dan duk jalabinka duk arzikinka da wasu wannan in ba zaman lafiya to zaka ji kamar ma ba ma arzikin ne ko kuma wadata. Zaman lafiya shine komai, in mutum ya zauna lafiya to yafi ma yafi dukiya yafi komai, ka samu zaman lafiya lafiya da zaman lafiya yafi komai, wanda ya san haka ya sani. To wannan sirri ne mutum na tsarin jiki, koda baka jin komai a jikinka wannan sirri na tsarin jiki ne, ko kuma kana jin wani baka yadda da kanka ba zaka iya yin wannan sirri, ko kuma wanda har an samu an mai sanmu ko sihiri yamma yayi tasiri a jikin shi har ya kwanta, to in aka yi wannan sirri insha Allah za a dace. Wannan sirri ne na surat ayan na ayatul kursi, wanda duk mun sani ayatul kursi tana daga cikin ayoyi dan ayoyi na Qur'ani ba ayan da ya kai ayatul kursi. To kuma mun san girman alqur'ani, mun san sirrukan da alqur'ani ya tara, ko da harafi ɗaya ne kai tawassuli da shi a cikin alqur'ani, in dai da yaqini to za a samu fiye da yadda ake so. Dan har akwai malamai da suka yi magana suka ce da mutum zai karanta bismillahir rahmanir rahim ya karanta ta da yaqini, to in ya taka ruwa ya shiga cikin kogi ya taka ya bi ta saman kogi, yace da zai mutum ya karanta ta da yaqini da sanin girman bismillahir rahmanir rahim zai bi ta saman kogi ya wuce ba abin da zai same shi. To kun ga komai yana buƙatan yarda, ka yarda da Allah shi yake yi ba kai ba, yin amfani da aya na alqur'ani ko kuma menene, in ka bar ma Allah kai yaqini ana inda zanna abdi bi wa ana ma hawi zada ani, in ka bar ma Allah, Allah shi yake yi, to ko da harafi ne ba na bismillah ka rike kai tawassuli da wannan ba na bismillah akan riskan wani abu da kake so, to insha Allah za a dace. To wannan sirri ne kamar da muka faɗa na ayatul kursi ake rubuta ta kafa 111 kafa 111, amma huruful muqaddaa ma'ana za a rubuta ta ne ba harfan ararrabe, ma'ana ararrabe muqaddaa, babkar a hada
wannan kaman Allahu sai a rubuta alif lam lam sai hakuri za a rubuta shi kowanne daban-daban har a gama kafa 111 sai a wanke sai a sa zuma a ciki zuma ko farar saka kuma wace iri da aka samu zuma sai a sa a cikin rubutun a ba mu wanda yake kwancan wanda yake kwance yake halin haula'i na game da abin da ya shafi sihiri ko sanmu to insha Allah ya sha wannan rubutu insha Allah za a samu dacewa za a iya yi zuwa tsawon kwana 3 amma ba a samu a na farko mutum ya samu kanshi ba sannan koda mutum ba wai yana kwance bane yana jin dai wani iri zai iya amfani da wannan sirri insha Allah za a dace wannan sirri sirri na tsarin jiki da ifdalis sihir Allah ya taimake mu Allah ya kare mu Allah ya dora mu akan duk makiyan mu Allah ya sa mu dace duniya da lahira wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.